To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka tarkashi. Kisan da aka yi wa DPO Arano ya jawo cece-kuce bisa yadda ake zargin da sa hannunsa aka kashe wani matashi a cikin garin nan. Hakan ne isa Abdullahi Haruna Kiyawa, shugaban 'yan sanda na jihar Kano, kakakin 'yan sanda na jihar Kano, ya fito yi tsokaci akan wanda suka kashe DPO da kuma wanda suka kashe wannan matashin. Mai girma Abba Kabir Yusuf ya faɗi wasu maganganu masu zafi a cikin wannan bidiyo kuma ya yi tsokaci mai zafi. Hakan ne isa al'ummar Rano suka shiga halin kakani-kayi a yanzu. Ko me isa suka kashe DPO ɗin a Rano? Me dalilin da suka sa suka kashe wannan DPO ɗin da bai ji ba bai gani ba? Ku biyo mu a cikin bidiyon nan, cikakken bidiyo da cikakken bayani don tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Ka kasance tare da mu a cikin wannan bidiyo kuma a tashar nan mai albarka. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tasha mai albarka ta ku ci. Batutuwan da suke ta faruwa akan kashe wannan matashin da aka yi, jama'ar da sun kashe wannan DPO ɗin sakamakon da suke zargin shi ya kashe musu wannan matashin. Hakan ne suka kashe DPO ɗin, kuma alalin DPO ɗin bai ji ba bai gani ba, bai ma san an yi kisan ba. Amma ka san Bahaushe ya ce duk in kwana ya ƙare ba a iya ƙara maka ko da sakan ɗaya. To abin da ya faru da wannan DPO ɗin kenan a kashe wannan matashin da kai. Lokacin da aka kashe shi ya ce shi lokacin ma sun tafi wani taro, kuma bayan haka ma shi gaba ɗaya ma ranar bai ma zauna a ofis ba baki ɗaya. Amma saboda Allah kaddara kwanansa ya ƙare kuma zai mutu a ranar, hakan ne sa suke zargin kamar da DPO ɗin da saka hannun DPO ɗin aka kashe shi. Sai daga baya bayan sun kashe DPO, gaskiya ta fito ta fara halitta. Ashe DPO ɗin irin mutane wanda za su babu ruwansu. Babu ruwansu a fuska, sannan kuma babu ruwansu a zuciya. Me ma'ana babu ruwansu a zuciya? Su kitsan dai ba ya zama dole ba, baya iya shigansa. Musamman ma balantana a cikin kitsan da kisa ne. Wannan dalilin ne yasa DPO ya faɗi wani wa'adi kan ya mutu. Wannan abin da DPO ɗin ya faɗa, haka ne yasa jama'ar al'umma a cikin Rano iska sa a cikin tashin hankali bisa yadda yake cewa duk ran da aka kashe shi ba da saninsa ba, to in dai aka bar shi to fa bai yafe ba, kuma ba zai taɓa yafewa ba har abadan abada. Wannan furcin nashi ne ya jijjiga Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin 'yan sandan jihar Kano, tun da uban tafiya kuma shugaba mai tsoron Allah ya faɗi wannan kalmar. Ya ce kowa uban wanda ya kashe wannan DPO ɗin da an kammala bincike su ma za su bi shi inda ya tafi. Kaga ma'ana za su rasa su kuma kenan. Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce shi kadai a bar mai jagorancin wannan lamarin. Takenki shi kuma an bar mai wannan abu hannunsa. Ya ce duk wani wanda da sa hannunsa akan kisan DPO ɗin da kashe wannan matashin, ya ce duk za su hannunsa da ikon Allah. In ji Haruna Kiyawa kenan. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da ya ji ƙudurin Kiyawa, take yanke ya ba shi mukami, sannan kuma ya ƙara masa al'umma, sannan kuma ya ƙara masa madafin iko saboda a kakkaɓe ƙura daga jihar Kano, a shigo da mai kyau a fitar da datti. Abba Kabir Yusuf ya ƙara jinjina wa Abdullahi Haruna Kiyawa a yanzu bisa yadda ya tabbatar da Abdullahi Haruna Kiyawa duk da ake neman jami'i kuma ingantacce, Kiyawa ya kai, sannan kuma Kiyawa ya wuce inda ake tunanin. Da Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗa, kai kana jin wannan zancen ko kai waye dole jikin kai mutu, ma'ana sai jikin ka faɗi bisa yadda yake rantsuwa ke cewa ko ɗan gidansa ne aka kama shi da wannan hannun kisan dumu-dumu, ya ce to fa sai da uwarsa ta kwace shi, ma'ana ba zai taɓa dawowa gare ta ba, in ji Kiyawa. Kiyawa ya ƙara faɗa kuma ya yi rantsuwa, ya ce ko da ciki ɗaya suka fito da mutum akan wannan kisan nasu, ya ce wallahi babu hudu babu ja da baya.